why America. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara ya dawo gida. Masha Allah, alhamdulillah. Kana kallo ba malamin da bai zo ya mishi wa'azi ba. Ba yanda ba ai da bawon Allah ba, ka san dai wannan hikimar Allah ce kuma lokaci. Kore ko. To alhamdulillah. Al'umma annabi na magana na gadda iskanci kenan. Kina ji na bari ki jin kwarke uwa ta gari. Ki daina wannan kuma in kice na gadda iskanci. In na ga dama yanzu zan iya bude labi na yin abubuwa na. Ba wanda ya karkai dan Allah. Wai ni me ya same su wannan? Wai America. Duk duniya baka da masoyi da wuce wanda zai nuna maka hanya mai kyau. Ni na ga live na ku an yi screen record. Na ji dadin da na tashi. Wallahi karkai ka gane. Na ya bani shawara, kuma na shawara na je ma na ga dan uwan nawa ma wanda suka mun dukan nan shine head di babban. Na je da ganshi na ji dadi amma ban ji dadi ba saboda bai da lafiya sosai. Allah sarki. Wallahi. Yau a kafar sada zumuntar nan na faɗa kuma zan kuma maimaitawa. Wallahi idan akwai mutum kwara ɗaya ɗan TikTok da ɗan uwanmu wanda muna tafiya tare wanda zan nuna yana aikin alkhairi 100% da ya wuce Zol babu. Ni nake faɗa ma wannan maganar wai America. Kowa da wanda yake birge sa ka gane. Dan duk lokacin da Zol ya bude live, in dai har kaga Zol ya bude live ya kai awa ɗaya to ya musuluntar da wani ko kuma ya hada alaka ta mutane da mutane. Yawa haka ne gaskiya. Ko ni Umar da nake maganar nan mun samu matsala da abokin zamana shi Zol wannan yana ɗaya daga cikin wanda automatic suka zo na suka tsara group suka zo na suka sulhunta kuma aka gane inda matsalar take kuma aka kashe matsalar aka dakila matsalar kuma har yau ba wanda ya ji ba wanda ya gani wannan ina giya muku abin da ya faru duk lokacin da wani ya maka alkhairi akwai lokacin faɗansa dole ne hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Allahu akbar. Zol ka ci gaba da abin da kana zaka ga kalubale da yawa abin da baka tsammani zaka gani kai Zol in ka je wani wuri za a jefe ka Zol. So kaga mutane da ka musuluntar yau ka musuluntar da mutum guda ɗaya duk wani musulmi na kware wanda yake bin addini yana bin karantarwa ya san me sakamakon ka in dai ka musuluntar da shi da gaske da zuciya kwara ɗaya. Sannan a cikin live din nan kana musuluntar da mutane sannan a live din kuma za a haɗa mutum guziri wanda zai iya zuwa ya rike kansa. Haka ne wallahi. To kaga wai America irin wannan abun shine abun da ake nema. To wallahi wai America kana da masoya 100%. Ka san me yasa nace kana da masoya 100%? In dai har zaka yi abu yazo ni zan faɗa ma ina da masoya. In dai har zaka yi abu kana da masoya. In dai har zaka yi abu yazo ya dame mutane. To duk wanda abin da kake yana damun sa to wallahi masoyinka ne. Wallahi masoyinka ne. Yau ga sunan mutane nawa suna yin abin da bai da kyau a cikin kafar sada zumunta wanda yafi nakan amma shiru kake ji ko shawara ba kai ko comment ba a musu shawara ma ba wanda yake ba su. Gaskiya ne. Barka da zuwa tashin labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko kar dai a manta a daure a danna mana subscribe sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma. Kuma shi kanshi ma ya san su ba sai an kama suna ba ya san su. Haka ne. So kaga ni ai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne zaka ga mutum yana aiki irin na aljanna yan aljanna kullum amma wannan rubutu da Allah ya rubuta mishi a lokacin da ya cika kwana 120 a cikin mahaifiyarsa aka fura masa rai wannan ko shi dan aljanna ko dan wuta ko kuma me zaka zama a rayuwa tun a wancan lokacin ake rubuta mutum wallahi in dai wannan yana tare da kai duk abu da kake wallahi sai ka zama dan aljanna insha Allah. In kuma kai kana yin aiki babu kyau ma wallahi in Allah ya saka kai zaka zama dan aljanna wallahi duk kasan nan Najeriya mutum miliyan 250 wallahi in za su taru wallahi sai ka zama dan aljanna. Gaskiya ne. To kaga kai ka fito daga babban gida ko da mu ba mu san ahalinka ba mun ji ana ambata ka fito daga babban gida. So duk wanda za ga zai rabe ka to wallahi dan karamin gida ne idan ana maganar babban gida ba wai arziki bane gidan mutunci. Allahu akbar. Gidan mutunci ake magana. Wallahi ba arziki bane. Gidan mutunci shine babban gida. Gaskiya ne. So kaga har kana da uwa wanda an kai samu matsala za ta zonar da kai ta maka magana na tabbatar duk abu da kake yi wallahi har yanzu mahaifiyarka ba ta fushi da kai tana maka addu'a bayan fage in ta fushi da kai a fuska ne amma ba a zuciya bane in dai har ta fushi da kai wallahi a fuska ne ba a zuciya bane. So ya kamata rayuwa wannan ko ba kuma mu dukkan mu iyaye ne
dukkan mu iyaye ne, kowa kuma da laifinsa. Zol, mu ga kan mu gaskiya, wani laifin da yana yi a bayan fage wallahi kotan na waya America ba ya nuna bane? Ai ya nuna ne ai, ya nuna ne, na sani. billahi allazi la ilaha illa huwa, da zaka ji laifin da wasu suna aikatawa da sai ka ce gwara na waya America. To shi kawai ka san in ba za ka boye ubangiji ba, to bai kamata ka boye yan adam ba. Yan adam ne fa kamar kai fa, ido biyu, hannu biyu, hanci, kafa biyu, kuna tafiya tare. So ka gani wai America, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara shiryar da mu baki ɗaya. Kafar sada zumunta daman tana hada zumunci kuma tana raba zumunci, amma kuma mafi yawanci hada zumuncin yafi yawa a ciki. Yau in ba kafar sada zumunta ba, ina zan kalle ka wai America, ni da nake Maiduguri kana Kaduna, tsakanin na da kai kusan kilomita 700 da wani abu. Kuma ni da nake Saudiya. To kai kuma gashi kana Saudiya, tsakanin na da kai kusan kana dina so masafa kana dina na'am ni ina cikin system wannan zan yi irga ma hotel din da a Kano suke, matanmu ne Hausawa da Fulani suke iskanci a ciki. To ka gani, kuma mazan mu Hausawa da Fulani su suke supporting din iskanci. Kuma a Kano kai dai yanzu hotel America ajiye wannan maganar, Allah ya rufa musu asiri, ajiye maganar nan, kar ka fara bantare yawwa ni kawai na fito ne na faɗa nawa. Yawwa shine shi dai, ni dai alhamdulillah yau dai na fi kowa jin daɗi gaskiya. Why America, alhamdulillah Allah ya bai nasara, ka koma gida har ka je ka zauna da yayanka mara lafiya, har ma kun zauna kun yafi juna. Aini wannan alhamdulillah. Har kun haɗu da babban yayanka ko? Ya gamu da shi, wallahi ya yi bai da bidiyo da shi. Kada a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matukar muhimmanci. Mun gode. Yanzu kai ka kaddara kana da ɗa, sai ka buɗi bakinka da kanka ka ce wa wannan ɗan shege. Dan Allah dan annabi ya kake ji wannan ɗan zai ji a zuciyarsa? Waye ne ya ce maka kai shege ne? Mahaifina wanda ya haife ni kusan ƙarshen rayuwata da shi, wallahi billahi allazi huwar rahamanu, kishiyoyin babata guda biyu Amina da Zilai suna tsaye a tsakar gida, mahaifiyata tana tsaye, na rantse da girman ubangiji yace min shege. Kuma ka san akan abin da yasa akan abin da yasa min shege, ranar zamu je Kano na sa wasu kaya, sai yace in canja kayan, sai na nuna mai gaba ɗaya kayana sun yi datti, wa'annan wanda suke jikina su kaɗai ne, wai shi baya son ƙananun kaya irin wannan, ya fi so a sa manyan kaya. Ɗan gardaman nan da na yi, ina cewa ni kawai abin in tafi haka, ba wani abu bane ba fa, akan ka canja riga, akan canja riga kawai na nuna mai ni na fi jin daɗin wannan, saboda kayan da ake so in sa kusan irin kayan yan Boko Haram ne, ina irin farin yadin nan, saboda ni na riga na san Maiduguri. Akwai irin shigar da in kai a cikin Maiduguri a lokacin kana tafiya, wallahi Allah sojoji sai sun yi attacking ɗinka, sai sun yi bincike a kanka. Na san kada shigar da in kana fita, saboda ni ina fita ina ganin yadda abubuwa suke faruwa a cikin gari. Na san irin shigar da zaka yi ka fita lafiya, na san irin shigar da zaka yi ko kana da gaskiya sai an tuntube ka. Amma haka yasa sai da yasa na saka wa'annan kayan, aka samu wata hula irin tashi kafiya nacin nan da ka ganni kawai kaga dan Boko Haram. Wallahi haka muka dauki hanya tun daga Kano, tun daga Maiduguri har zuwa Kano. Da muka je Kano lokacin ƴan uwana akwai Nazifa, akwai Shehi. Na je na same su a Kano. Lokacin da na same su a Kano a lokacin an siya musu keke kowanne an sa su a makaranta. Amma ni ka san ina aka kai ni lokacin? Sai aka dauke ni aka kai ni Sharaɗa. Na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji, akan hanya nake kwana, akan titi nake kwana. Ga ƴan uwana wanda muke tare da su, kowanne an sai mai keke fa, an kai su gidan man Nasiri. Da safe za su samu abincin karin su lafiya, da rana da daddare ba su da matsalar komai. Ni kuma aka dauke ni aka kai ni Sharaɗa, akan titi nake kwana. Wani lokaci ina bacci, na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji, kwanan da na ci abinci na ajiye, wallahi azimu zan tashi in ga kare yana su da. Wani lokaci zan tashi in ga kare yana su dan baki na ko hannuna. Wani lokaci ina bacci, na sha ganin ƴan yawon dare a kaina,
da barandami da karnuka na rantse da girman ubangiji. To kaga a wannan lokacin nan da na zauna nayi tunani kafin mu fito daga Maiduguri ga abin da ya ce min. Ka gane? Ya ce shi. Kuma na zo sai na ƙara tabbatarwa da bambancin da ake nuna min tun a baya. Har yanzu ana nuna min wannan bambancin nan. To kai baka tunanin da ya ce ma shege ko dama ya saki mamanku ne lokacin ya zo ya haife ka? To ni dai faɗi wannan kalmar ka san me nace annabi yayi gaskiya. Annabi dama ya riga ya faɗa shege a gida ake samun sa. Yawwa. Shi yasa ni duk abin da zan yi zan nemi gafara a gurin ubangiji. Ya aka kai ga Kaulaha? Ana da dama saboda shi ya faɗa da bakinsa, baki shi yake yanka wuya. Wallahi inda ban ji kalmar nan daga gare shi ba, in nayi abin da nake kar Allah ya sa in tashi a gurin nan. Na rantse da Allah, na rantse da Allah Muhammadu. I'm sorry Daddy Yunu fa ina yawan shiga. Da Allah jama'a ku rike hujjan nan. Cikin abubuwan da yasa yake tsine wa iyayen shi, baban shi ya taba kallon shi ya ce mai shege. Ku dinga rike wayannan hujjojin. Wannan hujja ta farko kenan. Dan muna ladin nan ne dan mu samu meye hujjan da yasa yake abin da yake yi. Ya ce cikin manyan hujjojin shi, baban shi ya taba kallon shi ya ce mai shi shege ne. Na farko kenan. Aminu, salamu alaikum. Wa alaikum. Kalmar shege ya kamata mu yi tambaya. Akwai zagi wanda na malam Bahaushe ne. Haka ne? A wane siga ya masa zagin? Kalmar shege da ya ce masa kamar irin zagi da iyaye suka saba kawai a ganka ce maka shege, a'a shegiya, yar banza, a ubanka, uban ne ma amma zai ce ubanka? Koko ya faɗa ne da gayya da yaƙinin tabbatar maka cewa kai shege ne. Abin da aka faɗa aka nanata har so 3. Okay. Shege. Har gobe. Kalmar nan da ya faɗa na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji ni yanzu hotonsa ma ban so in gani a rayuwata. Yanzu na fahimta daman kai in general. Yanzu ina minti ɗaya. Daman ana gana maka azaba har a zuciyanka kana zata ma kai ɗansu ne ma? Akwai wannan wasu. Sai kuma ya zo ya tabbatar maka shi da furta maka kalmar shege. Mafarin da ya sa kenan ka gaskata abin da ya faɗi, ka mai da tunaninka baya, ka ɗauko irin halin da ka shiga da ƙalubale da kunci da azaba wanda kake zargin daman anya ma kai ɗansu ne ake maka.